Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel din. A yau insha Allah za mu yi bayani a kan while loop. Idan muka manta ba a wancan class din mun yi bayani akan for loop, inda muka ce for loop idan za ka yi amfani da shi dole ya kasance ka san iya yawan aikin da kake so a yi maka. Shi kuma while loop ba haka yake ba. While loop idan za ka yi aiki da shi so ba lallai bane ya zama da ka san iya so nawa kake son program ɗin ka yi aiki ba. So while loop shi ma kamar for loop ne, kusan ko ina ana amfani da shi. So amma sai dai shi ya bambanta da for loop saboda syntax ɗin shi ana amfani ne da condition. Idan condition ya faru so ga abin da zai yi, idan condition bai faru ba shi ma ga abin da zai yi. So idan ba ku manta ba kwanan baya shi ma condition ɗin mun yi shi. Akwai bidiyo wanda na yi a kan condition da chain conditions a Python, yana na cikin videos ina za ka iya dubawa. So na farko ya ake amfani ya ake saka while loop a cikin program. Da fari dai za ka fara rubuta while statement ɗinka, sannan a gaba sai ka zo ka rubuta condition. So bayan ka rubuta condition a ciki za ka saka duk abin da kake so program ya maka. So yanzu za mu gwada yin program ɗinmu mai kwaikwayon for loop. Da farko za mu ce I is equal to 0. Za mu ce condition ɗinmu is equal to I is less than 0. wanda idan muka yi printing ɗin wannan condition ɗin zai kasance true ko? So duk abin da yake a cikin duk abin da ya kasance true, so while loop idan condition ɗinka ya kasance true, so abin da yake cikin while loop zai fara aiki kawai kai tsaye. Amma idan false ne, so ba zai aiki ba. So bari mu ce while condition ko I plus equal to 1. So nan mun yi incrementing ɗin shi ne. Abin da muke nufi a nan shine while ɗinka zai duba condition ɗin nan ya gani shin true ne ko false, shin I ɗin nan tana ƙasa da 10. menene I ita ce 0. idan har haka ne, so Python zai yi printing ɗin wannan I ɗin, sannan kuma ya ƙara ɗaya a kanta. Wannan shi ake ce ma incrementation. Idan ka ga dama za ka iya yin shi haka, idan ka ga dama kuma za ka iya cewa I is equal to I plus 1. duka ɗaya ne, idan saman da na ƙasan duka aikin shi ɗaya. So bari mu ga aikin shi. Maimakon na saka condition sai na saka true. So kun ga while loop ɗinmu ma yana ta kashe gudu. Ya kasance true amma kuma abun yana ta running babu stop. So me yasa program ɗinmu yake ta gudu ba control? Abin da yake faruwa shine kun ga anan na saka condition ɗina. A wannan Python zai duba true ne ko false. Idan true ne sai ya ɗauki value ɗin na true ya saka a nan. Idan false ne zai ɗauki value na false ya saka a nan. So a duk lokacin da ya zo wannan ɗin zai kasance true ne forever. In kuma na yi shi ne ta yadda
Python zai yi printing din wannan I din ya ƙara ɗaya, sannan kuma ya duba shi ɗaya din ɗaya din tana ƙasa da 10 ne ko tana sama da 10. Idan tana sama da 10 zai yi breaking, idan kuma tana ƙasa da 10 zai yi printing ɗinta. So wannan shine kuskuren da muka yi. So amma za mu iya yin wani abu yanzu. Misali mu ɗauke wannan condition ɗin. Wannan na yi ne kawai don a ƙara fahimta. Misali zai mu ce yauwa, kun gani yanzu I ɗin mai equal to 0, so while I is less than 10 print I. Bari mu gani yanzu. So idan kun tuna wancan bayanin da muka yi, idan kun tuna bidiyon can na polyp da muka yi, idan kai running din shi ma a haka za ka ga program din yayi running. Za ka iya saka mishi inda muka yi bayani akwai starting point, akwai end point, akwai kuma step da dai sauransu. So a nan ma za mu iya amfani da shi. Wannan shine starting point din mu, wannan shine end point din mu. Step kuma in ka ga dama yanzu za mu iya cewa +2. kun ga mun yi statement din shi. So kun ga +2 zai kama 0, 2, 4, 6. kun gani dai yana increasing by 2 kenan. So wannan shi ne. So bayan shi ma akwai inda za mu zo misali a cikin program ɗinmu inda za ka saka suna. Kila muna so mu program za mu ce ka saka sunanka. Za mu yi creating ɗin wani variable mai suna haka misali if name is equal to Sadiq, kila print hello Sadiq. Misali ko za mu zo ga program inda za mu yi wannan. So a nan za ka saka sunan, a nan za ka karbi sunan user ne daga input. Misali kila mu ce input misali enter yanzu. So bayan ka saka sunanka, Python zai yi checking din wannan sunan ya gani true ne. Idan true ne, ma'ana idan ka sa value a cikin name ɗin kenan. Idan baka sa komai zai kasance false ne. So bayan ka saka zai amfani da if statement ya duba ya gani shi sunan nan daidai yake da Sadiq. Idan daidai yake da Sadiq sai ce hello Sadiq. Idan kuma ba daidai yake ba, so zai ƙara baka damar ka sake saka suna. Misali zai ƙara baka damar ka sake saka suna. So idan kuma ya kasance daidai kawai zai breaking. So anan kun ga anan kun ga while loop zai yi ta running ne har sai da duk user ya saka sunan shi daidai. Misali ɗan tayo na yanzu ina ce Muhammad, ɗan tayo na zai sake nuna mai sake sa wani suna. Ba haka bane ba. ɗan tayo na kila abu, ɗan tayo na kun gani. So za ka yi ta saka sunan ne. Idan ka ga dama idan ka yi ta running za ka iya kwana ma kana running. Idan baka sa sunan da yayi ba zai running ba. Amma yanzu idan na sa Sadiq, kun gani hello Sadiq. So kuma shi kenan ya executing in program din. So za mu iya amfani da shi a wurare da dama cikin programs din inda za mu saka condition. Bana son bidiyon ya yi tsawo ne, amma ina fatar an fahimci concept ɗin abin. Wanda yake da tambaya zai iya yi a comment section. Insha Allah zan iya kokari a amsa.
wanda bai subscribing ba kuma muna roƙo ya mana subscribing insha Allah.